Ga takaitattun labarai daga nan Kadiriya Radio wacce take a gurbin intanet akan www.kadiriyaradio.com. Haka kuma za ku iya bibiyar ma shafukan sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram da kuma YouTube duka dai a Kadiriya Radio Nigeria. Sunana Ahmad Muhammad da zan karanto takaitattun labaran a daidai wannan lokaci. Da alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya ba da umarnin a fara duban jaririn watan Sha'aban a gobe Laraba. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Yusuf ya bayyana damuwarsa kan cewa kashi 30 ne na mata kacal ke haihuwa a asibiti. Wani al'amari da ke ba da gudunmawa wajen yawaitar mace-macen mata masu juna biyu. An bayyana festival Qur'an da wasu malamai suka dage a yi da cewa kawai shiga jam'iyyar APC ne a fakaice da kuma cin zarafi da isgilanci ga Alƙur'ani mai girma. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ya ba da hayar gidansa guda ɗaya kacal. Sai na sake wannan. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ya bayar da hayar gidansa daga ciki guda uku kacal da ya mallaka. Sai na sake wannan. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ya bayar da hayar Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ya bayar da hayar ɗaya daga cikin gidajensa guda uku kacal da ya mallaka domin ci gaba da riƙe rayuwarsa. Takaitattun labaran kenan kuka saurara kanan Kadiriya Radio wacce take a gurbin intanet akan www.kadiriyaradio.com. Haka kuma za ku iya bibiyar ma shafukan sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram da kuma YouTube duka dai a Kadiriya Radio Nigeria. Sunan Ahmad Muhammad da na karanto takaitattun labaran nake cewa sai anjima.